Ina magana ne akan shahararrun mutanen nan biyu masu yaban fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato mai dubin isa da kuma shehi. Batu ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda har ta kai ga an yi muƙabala tsakanin su, wanda kuma ake ganin wannan muƙabala da suka ita ce ta ƙara zafafa abin har ya kai inda ma yau za mu kalli batun da ya shafi dambarwa za a ce tsakanin masu yabo na waƙoƙin yabon fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na san da yawa za a ta tunanin me yasa ake samun irin wannan matsaloli, wani lokacin a ta jin batutuwa da suka shafi addini musamman bambancin ɗariƙa, kila a ce wannan ɗariƙa ce ta tijjaniya ko ƙadiriya ko shi'a, izala da makamantansu. Akan samu irin wannan a iya cewa na cacar baki musamman tsakanin waɗancan ɗariƙu ko kuma tsakanin mawaka ko tsakanin 'yan fim ko tsakanin 'yan siyasa. To yanzu gashi tsakanin masu yabo ma wannan ya fito da cewa ba irin wannan ne karan farko ba. Ina magana ne akan shahararrun mutanen nan biyu masu yaban fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato mai dubin isa da kuma shehi. Batu ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda har ta kai ga an yi muƙabala tsakanin su, wanda kuma ake ganin wannan muƙabala da suka ita ce ta ƙara zafafa abin har ya kai inda ma bai je ba ko kuma ya kai inda ba ya tunanin zai je ba. Ya kamata a ce mun fara yi muku bayani da abin da ya jawo wannan har aka je ga wannan muƙabala. A farko dai an yi hira da shi mai dubin isa a gidan rediyo wanda ya yi bayani irin nasarorin shi da kuma ƙalubalen da ya fuskanta a rayuwa, wanda kamar da aka sani bisa al'ada akan tambayi mutum kamar iyayen gidan shi a duk wata sana'a da yake yi kuma ya shura a cikinta, ko kuma a tambaye shi kila yaran da ya koya wa aiki ko ya koya masa sana'a da makamantansu. A lokacin da aka yi da mai dubin isa da ya tashi yana lissafo yaran da suka taso a karkashin shi, bai saka shehi ba, duk da cewa kuma shehi yana daga cikin yaran da shi mai dubin isa ya raina kuma ya ba su horo tare da koya musu abubuwan da a yanzu ake kallon su a matsayin waɗanda suka shahara. Sai dai kamar yadda na faɗa bai ambaci shehi a ciki ba, wanda shi wannan mai gabatar da shiri ya tambaye shi me yasa bai ambaci shehi ba a cikin yaran shi, sai ya ce saboda shi shehi baya ɗaukar shi a matsayin wanda ya isa, baya ɗaukar shi a matsayin kamar ubangida ko uba ko kuma wani jigo da ya tallafa masa a rayuwa musamman a fannin kasida. To wannan kenan. Bayan nan shi ma shehi aka yi hira da shi wanda ya bayyana shi ma mutanen da suka yi masa hidima a rayuwa kuma har ya faɗi waɗanda suka zama kamar iyayen gidan shi, amma bai saka da mai dubin isa ba. Shi ma da aka tambaye shi bai sa mai dubin isa a ciki ba, wanda shi ma kuma ya ce mai dubin isa ɗin baya kallon shi a matsayin wanda ya isa ko kuma ya ambace shi a matsayin mai gidan shi. Wannan ya sa duk lokacin da kowannensu ya je gabatar da kasidu musamman a wajen taruka irin na maulidi da majalisi da sauransu, sukan yi bayanin sai ya zama da cewa mabiyansu sun ci gaba da sukar juna. Misali kamar a ce mabiyan mai dubin isa za su fito su rika sukar mabiyan shehi ko su rika sukar shehin, haka su ma mabiyan shehi za su fito su rika sukar mai dubin isa da mabiyan mai dubin isa. Wannan ya jawo abin ya rika yaduwa kuma har zama da cewar an samu sabani a tsakanin su, har ta kai ga cewar mabiyan sun dauki abin da zafi. Kowane mabiya, ina nufin kowane bangare ba wai bangare ɗaya ba. Wannan yasa daga baya har a wani lokaci shi mai dubin isa da aka hira da shi ake tambayar shi irin abubuwan da in ya tuna su yake ganin dama a ce bai yi su bai ce akwai wani lokaci da ya ɗauki wata magana kuma har yake tunanin wannan magana hadisi ce ta cewar duk wata halitta an yi ta ne da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga baya ya gane cewar wannan magana ba hadisi ba ce, in ma hadisi ne to ba ingantaccen hadisi ba ne, sai yake cewa ya janye wannan maganar kuma dama yana nuna kamar bai ji daɗin yadda ya rika amfani da wannan magana a wancan lokaci ba. To shi kuma shehi sai ke kalubalantar mai dubin isa akan wannan maganar, har yake cewa abinda mai dubin isa ya faɗa cewar ya gano wancan magana ba hadisi bane, to ba haka bane, ai haka abin yake, duk wata halitta tana tare ne da hasken manzon Allah. To akan wannan dai suke ta musayar kalamai har ta kai ga cewar za su yi muƙabala a tsakanin su domin a gane wanda yake da gaskiya da kuma wanda ba shi da gaskiya. Batu ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman yadda aka ga ana ta yaɗa bidiyon shehi har wasu suna batun cewa
cewar hakila ko ba shi da hujjoji ko kuma hujja ta kare da dai abubuwa makamantan wannan abu ne wani ya zama kamar zolaya ko kuma aka mai da abin kamar raha da makamantansu. Sai gashi kuma kwatsam hukumar ta ce fina-finai ta jihar Kano ta ce ta haramta ko kuma ta hana duk wata mukabala tsakanin mawaka sha'irai masu yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To abin dubawar da shine a kowace masana'anta ko a kowace ma'aikata musamman aka dauki inda aka mutanen da suke wannan waje suke shura musamman ina magana akan abin da ya shafi harkar waka ko harkar fim ko harkar siyasa da duk wata harka da take sa a yi shura, to zaka ga akwai irin wannan batu tsakanin ubangida da yaron shi ko kuma tsakanin wanda yake jin shi ma fa gogagge ne, to zaka ga ana samun irin wannan, ai ta samun irin waɗannan abubuwa na kunji wanda wasu kuma ba ma daga su jigogin abin bane, a'a abin yana farawa ne daga mabiyansu wanda suke ganin nasu shine wanda yake kamar gwani, wasu ma suna ganin nasu ai yafi wancan, sai a ta samun abubuwan da basu dace ba. Amma idan aka ce an haɗa kai tunda duk an yi tarayya ne a abu da ya shafi misali aiki ɗaya, yabo ne ake yi na fiyen halitta na Muhammad, to kamata a ce an haɗa kai kuma an yi abun yadda ya kamata, yadda ba za a bar abun kunya ba, kuma mabiya za su san cewar biyayyar da suke wa wane da suka dauke shi a matsayin masoyi abu ne wanda yake da kyau kuma yana da cikakken ilimi da zai dora su akan daidai. To amma dai batu ne wanda dole za a ci gaba da cece ku ce akai, ana ta yada shi a kafafen sada zumunta har zuwa kila lokacin da mai yiwuwa a zuba ido a ga cewar ko ina nufin sulhu irin na abin da ya shafi aiki tsakanin mai dubin isa da kuma shehi, wanda kowannen su tauraro shi take haskawa a wannan lokaci tsakanin mabiya. Wannan tasha dai muna bibiyar al'amura ne da suka shafi yau da kullun domin mu wayar muku da kai akan abin da ya kamata a ce kun sani da kuma kawo muku sharhi akan manyan labarai da suka shafi bangaren nishadi, tattalin arziki, zamantakewa, siyasa, tarihi da al'adu da makamantansu. Idan wannan ce haduwa ta farko da wannan tasha tamu ta Current Analysis, to muna fatan za a yi mana subscribe kuma za a rika yi mana sharing da like na abubuwan da muke wallafawa domin samun su da zarar mun wallafa. Mun gode.